Jama'a assalamu alaikum. Masu raro a yau ma shirin ciki da gaskiya yana jahar Katsina. Inda yake bin diddigin zargin da dan asalin jahar Alhaji MAHADI SHEHU yayi. Ta kafafan yaɗa labaru cewa da sunan tsaro gwamnatin jahar ta wawura har naira biliyan 52 kuma har yanzu babu tsaron. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfi Lahashin Gumel. A makon da ya gabata ne muka fara kawo muku wannan shiri na bin diddigin zargin dan asalin jahar Katsina Alhaji MAHADI SHEHU yayi na cewa daga watan Yuni na shekarar 2015 zuwa watan Afrilu na bana gwamnatin jahar Katsina ta kashe naira biliyan 52 da sunan lamarin tsaro amma babu tsaron. Haka kuma MAHADI ya ce yana da takardu da hujjojin fitar da kudaden har ma da lambobin asusun bankuna da aka zuba kudaden. Wanda kan haka ne ya sa reshen jahar Katsina na gamayyar kungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta neman majalisar dokokin jahar ta gudanar da bincike kan wannan lamari. Idan mai sauraro watakila ya saurari shirin da ya gabata, dan kwamitin da ke binciken wannan zargi na majalisar dokokin jahar Katsina Muhammad Komanda Dutsen ma ya ba mu tabbacin cewa kwamitin zai yi adalci. Ba tare bata lokaci ba, a yau za mu saurari wannan zargi daga bakin mai shi. Kafin daga bisani mu kawo muku martanin gwamnatin jahar Katsina. To insha Allah, sunana MAHADI SHEHU, ni dan haifaffen jahar Katsina ne a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce makofar Sauri, kuma ina zaune a garin Kaduna. To zargin ba ya tsaya akan gwamna bane ba, akan gwamnati ne gaba dayanta. Abin da ke faruwa, tabbatattun takaddu wanda suka samu asalin su daga cibiyoyin gwamnatin jihar Katsina sun tabbatar da cewa ba a gaya ma mutanen Katsina gaskiya, ana rurrufa musu, ana gaya masa kare-kare, ana yin sama da fadi da dukiyar su, ana kawo musu fuskokin Annabi Musa amma ana race da zuciyar Fir'auna. Me yasa na faɗi haka? Tun shekara ta 2015 da suka hau mulki har zuwa yanzu, abin da ya ji hankalina shine ya taba cewa inda a matsayin shi na neman lokacin da ke dan takara na neman kuɗin mutane a cikin garin Katsina, ya ce wallahi da zai samu rabin kuɗin da gwamnatin shi mata samu cikin shekara takwas, ga ya mai da jihar Katsina small London. Ina da kasar din da ya faɗi haka. Sai gashi ba shekara takwas ba, kuɗin da ya samu da shi da ƙananan hukumominsa a cikin shekara hudu sun lanka abinda Ibrahim Shema ya samu. Kuɗin da ake kashewa daga wata na shida na shekara ta 2015 zuwa wata na hudu shekara ta 2020 wannan shekarar, abinda suka ɓannatar suka kashe a cikin harka ta almubazzaranci biliyan 52 da sunan cewa wai an kashe su ne akan tsaro. Sai abin ya bayyana cewa yawan kuɗin da ake kashewa na ƙaruwa da yawan kuɗin da mutane da ake kashewa. Mutane da ake kashewa suna ƙaruwa, kuɗin da ake kashewa na ƙaruwa. Shi ya jawo hankalina cewa dukkan sharuɗan da aka gitta na gwamnati sun karya su. Mutane suna mutuwa ana karkashe su, ana ƙone musu dukiya da gidaje. Anima mata fyaɗe a gaban ƴaƴansu, a gaban mazajensu. MAHADI SHEHU, wani kuncin suna rayuwa ya kare. MAHADI SHEHU, ya kai ka samu waɗannan bayanai na an kashe ko an ɓarnata naira biliyan 52 a waɗannan shekaru da kake magana? Daga gindinsu ya fito bayani. To yi mana bayani yadda abun ya zama ɓarna a wajenka a wannan bincike da ka gudanar. Yanzu misali, sai ka farka ga cewa a cikin kuɗin da aka ce an aje an tanada don tsaro, sai ga an rubuta sunan kwamishinan 'yan sanda wane, kwamishinan 'yan sanda wane, kwamishinan 'yan sanda wane, an ba shi tallafi, an ba shi taimako, an ba shi agaji. Ina dangantaka baiwa kwamishinan 'yan sanda taimako da agaji da ɗauki? Ina dangantaka ta da zuwa ya ƙaru 'yan ka'adin da ke kashe mutane? Kirikiri za ka an sanya an ba da support, an ba da assistance, an ba da support, an ba da assistance.
an sa sunayen jami'an sojoji manya-manya da cibiyoyin jiragen sama, cibiyoyin jiragen sama, an sanya sunayen jami'ai daban-daban da sarakan gargajiya daban-daban cewa an ba su kuɗi. Wannan takardu an na samu ba a taɓa tunanin a rayuwa cewa waɗannan takardu za su bayyana ba. Shi yasa sai a rubuta maka sunayen da ba za ka iya tambaya ba a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, za ka ma ji tsoron tambaya. Akasari waɗannan wanda aka rubuta sunayensu, ai mun bi diddigi mun ga ba inda aka samu kuɗi a cikin akaunt ɗinsu. Da yawansu mun bi diddigi ba su ma san an yi, muna zargin ba su ma san an yi amfani da sunayensu ba, an ciro waɗannan maƙudan kuɗi. Ko kuma a gaya maka a rana ɗaya an fitar da kuɗi, an ce an ba sarkin kaɗan da naira 165,000, me aka rubuta? Zai je rangadin dajin rugu. Ni kuma ina rantsuwa har ga Allah, tun da sarkin nan ya hau mulki bai taɓa zuwa rangadi ko ɗaya ba, kuma sarki na da rai a tambaye shi ya taɓa zuwa rangadi, kuma sarki bai anshi wannan kuɗin ba. Dan in za a ba da ruwan wannan kuɗin, ai Emirate ai tana da account a Access Bank, ina da account number ɗin. In gaskiya ne a saka kuɗin a cikin account number na Access na Emirate Council mana. Wannan abubuwan fa kan mage ya waye, an riga an tone ita, dama kaza rufin asirinta gashin nan, da ka cire gashin nan sai gurdumi ya bayyana. Kafin mu kawo muku ci gaban wannan zargi da Alhaji Mahadi Shehu ya yi, za mu kawo muku martanin da gwamnatin jihar Katsina ta mayar ta bakin mai taimaka gwamnan jihar Katsina nan, musamman kan kafofin labaran rediyo, Murtala Ibrahim Kafir, wanda ya ce duk zargin shaci-faɗi ne kawai. Alhamdulillah, kusan dukkan inda yake koke zaka iske abubuwa ne da idan kai amfani da hankali, kai amfani da iliminka, da kuma koda gama garin tunani ne na dan adam, ka zanna ka ce a gwamnatin da ta shekara kusan muna iya cewa 6 a yanzu, wanda ba ida cika 6 ba gabaki da gwamnatin da duka shekara ta 5 da 'yan watanni, sai ka fito kana zargi na kukan an taɓa kaza, an kwashi kaza a can, wane ɓarawo ne, ko kuma wane ya ɗauki kaza, ko an ɗauki kaza an ba mu wane. Abinda kake togon kana dogara da shi wata hujja ce wadda wanda duk yake iya ɗaukar ta ya baka, baka da tabbacin amincin shi, baka da tabbacin sahihancin shi. Alhamdulillahi, abubuwan da yake ta zarge-zarge mafi yawa a karan fari yana maganan issue na security votes, ko kuma kuɗaɗen da suka shafi harkar tsaro. Ina mai tabbatar maka daga lokacin da gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari ta anshi ragaman mulki a ranar 29 ga watan 5 na shekarar 2015 zuwa yanzu da nake maka magana, naira 5 da ta shigo jihar Katsina wanda ta shafi harkar tsaro, babu abin da gwamnatin mai girma matawallan Hausa da Latin Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba. Mai girma gwamna adali ne fiye da yanda waɗanda ke kallon shi daga nesa suke tunani. Adali ne shi mai tsantseni fiye da yanda waɗanda ke matse mishi suke tunani, in ba wanda Allah ya sa ya jaraba shi kuma ya sanya yake a tunda ya sanya yake har yanzu ba. Duk abin da yake na haƙƙi na al'umma, wallahi bawan Allah nan babu inda yake wasa da shi. Kuma ina baka tabbaci, tunda nake a rayuwata ban taɓa samun shugaba wanda a kodayaushe tunanin shi ya al'ummar shi suke ciki ba. A duk lokacin da al'ummar shi wani iftila'i ya fada, wallahi zaka ga bawan Allah nan firgici yake shiga fiye da yanda zaka iske wani ma wanda kila ana iya kira a turanci kamar wanda ke forefront na inda tashin hankali yake. Wani abu ne da mai ilimi da kyakkyawan tunani da kuma sanin ya doka take, a lokacin da ni nake tuhumar ka cewa ka taɓa naira kaza, ko kuma ka yi abu kaza na laifi na gwamnati, zan ce ni ba hukuma ba ce, ba shari'a ba ce ni, ban da wani hukunci, ban da wata doka da na dogara da ita da zan fito in ce ka yi laifi kaza. Illa iyaka idan ina tuhumar ka da abin nan da ban fahimta da shi ba, da ban gamsu da shi ba, ina iya ɗauka in kai ma hukumomin da su ne mafi cancanta, su aka kafa domin su bincika. Su game ki akwai wanda su ne idan bincikensu ya tabbatas suke da hurumi na doka, wanda shi ma sai idan an kai ka gaban hukumar shari'a
ta tuhume ka da cewa ana tuhumar ka da zargi iri kaza da iri kaza da iri kaza, ya zaka iya kare kanka? Idan ka gaza, shine za a fito a ce bisa doka iri kaza da laifi iri kaza da aka tuhumi wane wane da shi a lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma ya kasa bada hujjar da za ta gamsar da shari'a cewa wannan abin da ake tuhumar shi da shi ba laifi bane yayi, to hukuncin shi kaza ne da kaza. Amma bawan Allah nan tun da ya fito a karan fari har ga Allah ni ban taba daukar lokaci, in banda kusan yanzu da nike kallon ya kamata a ce an waye mu al'umma kan ya abin yake, domin duk wanda ke bibiya abin ada da yake ba abin muhimmanci, yanzu kusan ya watsar da abin, wallahi shike soki burutsin shi babu wanda ke saurare shi. Mai taimaka gwamnan jihar Katsina na musamman kenan kan kafofin labaru Murtala Ibrahim Kafir. Abin da ya sauka kenan a wannan makon, idan Allah ya kai mako mai zuwa, Alhaji Mahadi zai kawo mana misalai kan irin yadda ya ce an fitar da waɗannan kuɗaɗe. Sannan mu kawo muku ci gaban martanin gwamnatin jihar Katsina kan wannan zargi. Yanzu a madadin Nasir Adamu Yalhi Kaya da ya taimaka shirin ya zo gare ku, ni Sarfil Hashin Gumel daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.